Washe gari da safe Fi yana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fito da nufin zuwa ofis, ya riga ta buɗe ƙofar. Kallo ɗaya ta yi masa, ta ɗauke kanta zuwa gefe a hankali kuma can ta ce, ina kwana? Bai amsa ba, sai cewa da ya yi, you told Abba za ki wajenta, amma kin yi ƙarya, ina kika je? Manyan idanunta ta ɗago ta kalle shi ta ce, ƙarya kuma? Ya rufe ƙofar ya tsaya. Idan kina yi mini kamar baki gane ba, kwaɗa miki mari zan yi. Maybe it will help you to understand it very well. Ita mamaki shi take yi. Ni fa manaja ce, business zai iya fitar da ni ko ina. Ya buɗe mata manyan idanunsa sosai, sai kuma ya ce, ina kika je? Ta tura baki gaba sosai. Ta yi gefensa, za ta shige, ya saka hannu ya fizgo ta, kafin ta yi motsi ya ɗaga fuskarta, ya wanka mata mari. Ƙwayar idonta tamkar za ta fito waje. Yana ihu a saman kanta ya ce, idan na sake maimaita miki tambayar, sai na tabbatar yatsuna sun kwanta a fuskarki, sai dai ka kashe ni. Ta yi maganar, ko gezau gefen fuskarta ya yi jajir, da ƙaƙƙiyar zuciyarta kuma ya saka ta nuna ko a jikinta. Ƙasan zuciyarta kuma wani zafi da raɗaɗi take ji. Ni kike cewa na kashe ki? Hannu ta saka za ta kwace hannun. Idanunta cikin nasa, ba tsoro ta ce, me kake so na yi maka? Ka shigo kana tambaya ta abin da ban sani ba. Ka saka hannu ka mari fuskar da kullum nake shafa mata mayuka masu tsada. Ni ka mara ban maka komai ba. Tunda ka tsine ni, ka kashe ni kawai. Da ƙyar ta iya ƙare maganar saboda muryarta da ke rawa. Kaftin ya saka hannu, ya sake ɗauke fuskar Fiya da mari. Yana huci ya ƙara ɗaga hannu zai mare ta, cikin sauri ya tsayar da hannun nasa. Ganin hancinta na fitar da jini sosai kuma ya ƙi tsayawa. Ta yi masa kuri da idanunta da ruwa ya kwanta a ciki, jinin kuma bai fasa zuba ba. Daidai nan aka buɗe ƙofar tare da shigowa ciki. Da sauri Fiya ta nufi wajen Dadi, ta riƙe shi tana fashewa da kukan da ke cikin ranta. Jikinta har wani rawa yake yi da ɓari, jinin da ke fita a hancinta kuma ya shiga ɓata masa farar rigar jikinsa. Dadi ya juya ya kalli Kaftin da ya haɗe fuska. Aliyu, me ka yi mata? Ni kuma? Ya tambayi Dadi irin bai ma san me ya faru ba. To ita da waye haka? Jibi yadda take kuka, hancinta na jini, kuma kai kana gani a ɗakin. Dole ka san mene ya faru. Cikin damuwa Dadi ya yi maganar wacce sai da ta bayyana saman fuskarsa. Ya ɗago Fiya yana dubanta sosai, ya ƙara kallon Kaftin. Mama, wannan jinin fa? Daman kina yin haɓo ne? Wani abun Aliyu ya yi miki? Ita dai Fiya ta ƙi cewa komai, sai shashshakar kuka take yi, numfashinta na yin sama. Dadi duk ya rikice, baya wasa da al'amarin da ya shafi mama. Ko kaɗan a ƙasan zuciyarsa yake jin soyayyarta, ya kuma tabbatar ita ce rauninsa. Fiya kawai za a taɓa a iya nakasta rayuwarsa. Ya isa, daina kukan nan haka. Allah ya nuna mini sati mai kamawa, ki tafi gidan mijinki, ni ma zan fi samun natsuwa. Hakan zai fi samun natsuwa idan kika yi auren nan. I love you Daddy, Fiya ta ce a hankali tana rungume Dadi. Ya shafa kanta cike da soyayya. Daddy loves Safiya. Tuni Kaftin ya fice daga cikin falon. Anti Turai da zuwanta gidan kenan, ta ce ikon Allah, yaya kai ne kake ɗaurewa yarinyar nan gindi, wallahi ka lalata ta da soyayya. Take yin duk abin da ta ga dama. Ko Aliyu baka tambaya abin da ta yi masa ba, to wannan figaggiyar yarinyar kake? Fita daga ɗakin nan Turai. Dai a ɓace Anti Turai ta fice, tana zabgawa Fiya harara, ranta duk a ɓace. Dadi ya kalla Fiya sosai kamar zai yi magana, sai kuma ya ce, je ki wanke fuskarki, I will drop you. Daman Dadi, I miss your drive wallahi. Murmushi ya yi mata. A duk sanda zai kalla Fiya sai gabansa ya faɗi. Ya juya a hankali ya dubi picture ɗinta da ke gaban madubi, sanye da kayan graduation. Ta yi wani kyakkyawan murmushi, ta runguma hannunta tana kallon gefe guda. Ya ƙarasa ya ɗauki hoton, ya shafa a hankali. Mama na, ni kamar na yi ba daidai ba. Ba ni da wani zaɓi ne. I'm so sorry Safiya Abdul Marafa. Ya limshe idanu ya buɗe a kan hoton. Kina tunanin kin yi girman da zaki iya kula da kanki, ki kuma yanke wa kanki hukunci? Mama, baki san komai ba a rayuwa. You are nothing but a stubborn girl.
Ya ajiye hoton, ya ɗauki wayarta, babu wani password a kai. Dudduba abu ya fara a natse, yana kallon ƙofar banɗaki. Can ya sauke ajiyar zuciya, ya ajiye wayar daidai nan ta fito. Ya yi waje yana, ki same ni a ƙasa. Suna tafi a hanya, Dadi na driving. A natse ta ce, Dadi bai kalle ta ba, yana dai sauraron ta domin program ɗin da ake yi na injiniya Aluwali a rediyo shine ya ɗauke masa hankali. Zan raka Kinal FGC. Wani birki ya ja a kusan tsakiyar titin. Fiye ta dafe kai tana subhanallahi. Mene haɗin ki da FGC mama? Dadi, Kinal zan raka, sun yi taro na makarantar, zan bi ta idan na tashi aiki. Zufa har fara fitowa Dadi take a saman goshi. Sunan FGC ba ƙaramin gigita masa lissafi yayi ba. Ba za ki ba. Shagwab fuska ta yi. Dan Allah Dadi, wallahi ina son zuwa. Wallahi mistakenly kika je shegiyar makarantar nan, sai ranki ya ɓaci. Kuma sai kin daina fita, hatta aikin sai kin ajiye. Wallahi Safiya Abdul Marafa, idan kika je zaki san waye Abdul. Sai na zane miki jiki da sharbi ko bulala. Ta yi ƙasa da kanta, zuciyarta duk babu daɗi, idanunta na ciko da hawaye. Tun tana ƙarama take yin biyayya ga komai akan abin da ya yi crossing da buƙatar Dadi. Hannunta riƙe da jakarta, ɗaya hannunta wayarta da ta ƙara a kunne. Suna magana da Kinal. Doguwa ce, hakan ya saka ba ta fiye saka takalmi mai tsini ba. Suit ce a jikinta, as always, faratas mai riga da wando. Ta yi rolling ɗin black ɗin mayafi, idanunta sanye cikin wani shade glasses mai kyau. A hankali take tafiya, tana ɗan jinjina wa mutane kamfanin. Kai with so much respect tana girmama mutane. Kawai rainin hankali ne ba ta ɗauka. Kinal, ki je kawai, idan na koma gida za mu yi magana. Dadi ya hana. Yadda ta yi furcin ya bayyana ainihin abin da take ji a cikin zuciyarta. To shikenan, ni ma na zo studio ne, zan yi waka. Idan na koma gida zan shirya, za mu yi video call na nuna miki cikin FGC din. Fiye ta ɗan taɓe baki. Daidai lokacin da take isa bakin kofar ofis ɗin nata, security ya matsa, ta buɗe ta shiga. Ta buɗe idanu ganin Ashraf zaune a ofis ɗin. Kinal, mu yi magana anjima. Ta cire wayar tana kallon Ashraf da ya miƙe tsaye yana mata murmushi. Kuma da permission ɗin wa ka shigo? Wa ke neman permission idan ana batun ganin mata? Na zo ganin matata ne. Ta ajiye jakar hannunta tana zama saman doguwar kujera. Sannu mai mata. Ya miƙe ya dawo kan kujerar yana leƙa fuskarta. Miji ɗaya gare ki a duniya kuma ni ne. Cikin wasa ta ce, ai kuwa ba zan aure ka ba don ka ji. Funny Fiya. A yanayinta na rashin damuwa da soyayya ta ce, how are you? Yana kallonta yana jin wani abu sosai game da ita. Fiya, na yi kuskure wallahi, ba na sani ina shiga limit ɗina, sai na yi wani abu. Ni na san ba wani so na kike ba, amma idan kika yi haƙuri wata rana za ki ji so na ko yaya ne. Kullum kina ƙara nesanta kanki da ni, yayin da zuciyata ke ƙara kusanta gare ki. Komai da lokacin shi. Idan muka aure muka rayu inuwa guda, I will definitely be honest to you. Ina jin kishin ki a ƙirjina ne. A nan nake jin ki na mini motsi. Fiya ya nuna ƙirjinsa saitin zuciyarsa, sai ya ɗan juya gwanin tausayi. Amma ba kya so na. Who told you that? Ashraf ya buɗe idanunsa. When are you gonna tell me you love me? Tana kallon shi tana murmushi. Ita tana son shi sosai, kawai ba ta sanya za ta nuna ba ne. Sometimes rigimarsa ke sawa ta bijire, ita ma ta miƙe tsaye ta danna kiran lambar messenger. Bayan ya ɗaga ta ce, call MD for me. Ka kira mini MD da secretary har da accountant. Ta ajiye ta ce ta haɗa shayi a kwaf guda biyu, ta saka cokali tana miƙa wa Ashraf ɗaya. Idanunta cikin nasa ta ce, sanda aka kai ni gidanka a matsayin mata. Ya limce idanu ya buɗe. I will wait as far as you are with me. Abinda kawai nake bukata shine ki so ni ko da kaɗan daga cikin yadda nake son ki ne. Anta Hamida na sunkuye a madaidaicin falon gidanta, tana duba jarkokin lemon jinja ɗin da take siyarwa. Ta ji hucin mutum da sauri ta miƙe, sai kuma ta yi baya.
a razana ganinsa tsaye a gabanta, yana waige-waige kamar wanda aka biyo, ga wani irin yanka a ƙarƙashin wuyansa da alama yanzu aka yi masa, jini na zuba. Ya yi zuru-zuru sai huci yake yi, naman jikinsa musamman na ƙirjinsa na motsawa. Ɗan autan Ammo, wannan hucin fa kamar an biyo ka, wani abu ka yi? Wane ya yanke ka haka, me ka yi masa? Bai kula ta ba, ta juya ta bi bayan shi, kicin ta ga ya nufa. Ba jimawa ya fito da kwanon abinci, daidai nan wata mata ta fito tana ganin mai dawa, ta yi saurin sakin butar hannunta ta ce, wannan tantirin ƙanin naki uban me ya zo yi mana a gida? Yaushe ma aka sake shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mugun ji da mugun gani, Ubangiji ya kare, Allah wadaran 'yan daba, ya tsine musu albarka, ya saka su fita a cikin ajalinsu. Matar ta faɗa, hawaye a cikin idanun Anty Hamida ta ce, Baba, ina laifinki ce Allah ya shige, ɗa fa na kowa ne, bawa kuma sai mai shi. Ciki ne mai haife-haife, baka san me Ubangiji ya ɓoye ba, su ma fa ƙaddara ce ba wanda ya zaɓi yadda rayuwarsa za ta kasance. Ai duk wani ɗan daba ƙarshe wulaƙantacciyar mutuwa ce, ko idan sun sha ta faɗa musu babu daɗi su kashe kansu, ko kuma su haukace garin shaye-shaye ko garin faɗan daba a kashe su. Allah wadai. Mo dai bai yi magana ba, abinci kawai yake ci, hannunsa ko wankewa bai ba. Duk jini Anty Hamida ta shige ɗaki bayan ta share hawayen idanunta, lemo ta ɗauko masa da ruwa ta ajiye, tana kallon yadda kusan rabin fuskarsa ta yi tabo da yanka. Yaro ma ya kalle shi ihu zai yi, ba annuri a fuskar nan. Duk yawan abincin ya cinye ta sha ruwa, ta shanye lemo ta Ammo, yanzu kana jin abin da ka zaɓa wa rayuwarka shine daidai? Ka ji tausayin mu don girman Allah. Wallahi da ka kasance cikin wannan rayuwar gara ka dinga aikata abubuwan da kake a baya. Jibi yadda ka yi muni, ka zama ƙazami, sai warin dauɗa kake yi. Na je gida sun ce sun fi sati 3 ko gilmawarka ba sa gani. Wai malam aure zai ƙara, kuma da ƙyar idan ba Amma zai saka ba. Na rasa wake ba shi kuɗi, ya fi son ya yi ta aure saki, ana haifa masa yara, yana kasa kulawa da tarbiyyarsu. Tamkar ba da shi take ba, haka ya yi ko gezau. Can ya miƙe tsaye ta ciro kuɗi 1000 ta bashi, ya kalle ta ya kalli kuɗin, idanun nasa a rine kamar gauta, ya ƙi amsar kuɗin. Ganin inda ya nufa ya sa Anty Hamida inda ya nufa, hannunsa riƙe da wuƙa, ya saka Anty Hamida ihu ta ce, me za ka yi? Ka rufa mini asiri, kar ka kashe mini aure, na shiga uku. Ko kallonta bai ba, ya ɗaga labulen ɗakin Baba, tana sujjada ya same ta. Tsartawa ya yi, ya fito da kunama, ya cilla mata a cikin hijabi. Kafin ta ankare, ta ɗago jin abu na bin bayanta kamar kunamar tsafi, ta shige mata riga. Ya zaro askira ya daidaici ɗuwawunta, ya lafta mata wani uban yanka. Baba ta saki ihu, ta shiga uku. Ya yi saurin fita, askirar na zubar da jini. Yana fita su Spider suka rufa masa baya. A cikin wannan kangon ya kwanta, ya yi shiru, cikinsa zafi saboda faɗan da suka yi. 'Yan cikin gari akan fita wajen kamfen suka yi kilashin. Ya rufe idanu, zuciyarsa na buɗewa, wani irin ɗaci yake ji a cikin makoshinsa. Wani ya tokare masa kamar yanzu komai ke faruwa. Haka ya ga magic ɗin idanunsa ke hasko masa bidiyon komai ta cikin inda take tsaye. Yana zaune a gida a lokacin, yana jin yadda karatun almajirai ke cika masa kunne. Ya yi kicin da fuska. Amma ta kalle shi ta ce, yau kuma wa ya taɓa jarumin Ammo? Ya yi mata shiru don bai fiye cewa komai ba idan ran shi ya ɓaci. Kafin ta sake magana, wani yaro ya yi sallama ya ce, wai Bestie ya zo, in ji Bestie. Waye Bestie? In ji waje ka tambayo. Mutallab a lokacin bai motsa ba, ya hakimce kamar sarki, kansa a ƙasa. Yaron ya dawo ya ce, wai in ji Safiya matar Mutallab Bestie.
baki buɗe amma ke kallon Mutallab ta ce, na'am mo, yaushe ka yi aure? Bani da labari, yau na ga abin da ya fi ƙarfina. Yara ƙananu da kowa ce Safiya. Ya miƙe tsaye daga shi sai gajeren wando da wata riga ƙarama, ban san ta ba, ikon Allah. Fita ya yi yana shan kunu, ganin ta tsaye suna haɗa idanu, ta yi ƙasa da kanta. Ya dinga kallonta, jiran ya ji meye ne, ya tambaya. Hawaye ya gani a idanunta fal. Ni a gidanku zan kwana. Tar ya gama buɗe shayayyun idanunsa a kanta. Wane gidan? Ta nuna masa gidan. Sai ki ce kewa. Tana masa shagwaɓa wacce daman ya san hali. Matar Mutallab, baka zo makaranta ba yau. Ba kyau fushi. Da wani irin ƙarfi ya ce, Safiya, gani an yi kanta. Safiya ya ƙwalla kiran sunanta, yana zabura kamar yanzu ne abin ke faruwa, jikinsa duk rawa yake yi. Ganin shi kaɗai a kangon ya saka ya kifa kansa, zuciyarsa na wani irin tsalle, tana huci. Jijiyoyin kansa sun fito sun yi kwance saman kanshi. Ƙwayar Rohypnol ya ɓalle ya haɗiye. Har huɗu ya yi shiru, jikinsa ya yi wik. Yana ganin kangon na jujjuya masa. Lokaci guda yadda idanunsa suka gane masa cikin jini kwance saman gado ya sake faɗo masa. Ya dinga jujjuya kansa, ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak kamar wacce ta yi hukin. Da sauri ya zaro takarda daga cikin aljihun. Tsoron ƙara kalla yake ya yi saurin damƙe ta cikin hannunsa, sai kuma Ammo ta faɗo masa a rai. Bai damu da jinin da ke fita a wuyansa ba, ya yi kwance a ƙasa, shi kaɗai kamar maraya. Yammaci likis yana zaune a gabanta ya kalle ta. Karo na farko ya ce, me yasa kika buƙaci na ce ina son kamfani? Abbasa ta ajiye abin hannunta ta kalli cikin burkar ta ce, sanda ka faɗa mini waye Mutallab ka bani labarinka, zan faɗa maka hujjata tare da dalilin cewa ka ce wa Aliwali kana son kamfanin FS World Investment Company. Ba kya tsoron na kashe ki? Ta dube shi ta sake hannu tana goge masa wajen ciwon. Ba za ka iya kashe ni ba. Babu abin da za ka iya yi wa Abbasa. Ya batun zama mata maza, menene dalilin da ya saka kake son ka zama? Ba na son haɗa dangantaka da kowace kurciya. Ba idan aka yi baro aure kenan ana wani abu ba? To ba na so. Ba wacce za ta iya sha'awar zama da ni. Mata uku kenan babu su saboda ni. Ki mayar da ni mata maza. Baka wata rana za ka iya buƙatar lafiya ko kasancewa da mace? Sai godiya, kafin lokacin na cika muradina, na baza ƙiyama, ki mayar da ni. Ta dinga kallon shi ta ce, ka tabbata ka yi tunani? Ki aikata kawai, an gama riƙe wannan. Abu ta bashi ya amsa ya sha, ba jimawa bacci ya ɗauke shi. Bai san lokacin da ya shafe ba, sai farkawa ya yi, ya gan shi an wanke masa ciwon, an saka auduga, ya yi shiru yana jin he missed something very important. Message ɗin Injiniya Aliwali ya gani akan yana son ganinsa. Da gaggawa ya tura masa adres ɗin wajen. Maidawa na tsaye yana kallon Injiniya Aliwali da ya yi badda kama, ya zame face mask ɗin fuskarsa. Yana kallon Maidawa ya ce, Maidawa bai magana ba, sai fito yake yi. Abdulmarafa ya shiga gidan rediyo yau da safe, ya sake jaddada ra'ayinsa akan ƙin takarata, yana kuma janyo hankalin matasa da su farka a daina amfani da su, domin yanzu matasa su ne siyasar wannan mazanin. Gwara youth su haɗa ƙungiya suna fitar da irina ni injiniya, fitar da wanda suke ganin ya cancanta ya zama shugaba, ba irina ni injiniya Aliwali ba. Mutallab, a fara shirin ɗauko yarinyar nan, yadda za mu saka harshen Abdulmarafa ya yi laushi. Dole zai kawo ƙasa ya yi mubaya'a a gare ni injiniya Aliwali. Mutallab dai ya yi shiru abin shi. Mutallab, ina magana ka yi shiru. Yau kake son a kawo ta ko gobe?
Kai yanzu tukun me ra'ayin naka akan matasa? Ban gane ba. Ka gane mana, ka zama ɗan halak cikin gyatuma. Idan ka ƙi cika mini alƙawari bayan cin zaɓe, zan maka jahilci. Jinin Malam Abdullahi ke gudana a jikina. Idan na so dole na janyo maka farin jini, amma na daina wannan sabgar yanzu. Na rantse da ɗan Amina, ka yi mini ba daidai ba, za ka ga ba daidai ba. Ɗan Malam nake, ka daina gani na haka. Ali Wali ya ce, ai kai ƙanina ne. Amma waye kai? Zan so jin tarihinka. Ka faɗa mini waye kai Mutallab. Nan da nan Mutallab ya sake haɗa fuska ta mau ya yi shiru. Shikenan, zan maka komai. Ka tabbata ka sato mini yarinyar nan. Babu lokaci. Ban san me Honorable Maɗatai yake shiryawa ba, amma shirin da ya yi yana nufin komai. Sai batun neman Scorpion. Zan tafi, zan aiko Mangal anjima. Yana faɗin haka ya fice kamar walƙiya. Kwana biyu da faruwar abin da Kaftin ya yi ba ta da ɗauke da walwala. Daga gidan ko da yaushe tana sama. Tun lokacin ba ta sake jin motsin shi ba. Abubuwa da yawa ke damunta, yadda ciwon kai ke damunta, tana jin kamar ana jona mata wani abu. Ba ta iya bacci, ga matsalar kamfani da kullum manyan kuɗaɗe ke shigowa cikin asusun kamfani. An rasa daga ina. Ta yi duk binciken da ya kamata, ta kasa gano bakin zaren. Masu gadi sun tabbatar mata da cikin dare manyan motoci na ziyarar kamfanin. Hakan ya saka ta ɗauki niyyar dole yau za ta saci hanya, ko wajen ƙarfe 1 na dare ta fita. Tana jin haƙƙin kula da kamfanin yana kanta ne. Ta ƙara adin namba cikin jerin numbers ɗin abubuwan da take buƙata na sanin abu kai, ma'ana har da hujjar dadi na hana ta yin wasu abubuwan. Miƙewa ta yi tare da yin wanka, ta tare da alwala, ta gabatar da sallar isha'i, ta yi addu'a sosai da askar wanda ke sanyaya mata nutsuwa tare da kusanta ta ga Ubangiji. Fiya ta dinga kallon kanta cikin madubi. Sometimes tana jin kamar ba ita ba. She missed the old Safiya. Buɗe ƙofar aka yi tare da shigowa. Zaman ɗakin manaja ta fara kenan. Murmushi kawai ta yi tana juyawa ta saka hijabi. Yaya je, how are you? Ya yi murmushi. Nothing without manager. Ki fito, dadi na kira, an kawo invitation card. Ta haɗe fuska. Ya yi baya yana ɗaga hannu ya ce, cut me out Fiya. Da kan shi ya saka aka yi komai. Wai dole sai an yi mini aure? To me dadi ke tsoro? Shiru ji ya yi suka yi waje. Ta samu Dr. Hash zaune ta ce, Dr. Good day. Idan gefen kan mutum na ciwo yana ganin reflection na wasu abubuwan. What was the problem? Dr. Hash ya ɗaga kai. Haka je da kuma marafa. Ummi ma kallon Safiya take. Dadi na zaune yana ji bai ɗago ba. Ta buɗe musu manyan idanunta. Dr. Hash ya miƙe. Dr. Hash ya ce, me kike gani? Kawai ta haɗe fuska ta ce babu. Wajen dadi ta ƙarasa ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Ta miƙa mata waya. Ummi ta ce, ki zaɓa furnitures ɗin da kike so. Ta yi sak tana kallon su. Sai dadi ya amsa wayar ya ce, babu buƙata, zuciyata ta kasa nutsuwa. Zan yi requesting da an ɗaura auren kawai Ashraf ya bar ƙasar da ke. Da sauri ta kalli dadi. Dadi, aiki na fa, za ki bar aikin? Ta girgiza kai. Ta ce, ba zan maka musu ba dadi. Kai mahaifina ne, ina yin biyayya a komai. Amma don girman Allah ka bar ni dadi, akwai binciken da nake yi a kamfani. Da zarar na kammala zan je duk ƙasar da kake so. Idan ma ƙare rayuwata ne a can zan yi. Dadi bai kula ta bayan miƙe ya bar wajen. Je yana jin abu babu daɗi. Ummi ma ta yi shiru, babu yadda za ta yi da dadi. Idan abu akan mama ne sai dai ta kalle shi ta jawo Fiya jikinta ta dinga ba ta haƙuri tana kwantar mata da hankali. Fiya ta rungumi Ummi tana kuka. Kamar kullum je kalla ne yake sanar da an samu gawar kamar kullum je kalla ne yake sanar da an samu gawar wani babban mutum mai suna Alhaji Haladu da aka kashe shi har gidan shi. Ana kuma zargin Scorpion ne saboda shaidar da ya bari na sunan Scorpion a jikin bango. Ta dinga kallon screen ɗin TV sai kuma ta miƙe. Kin ci abinci? Ta girgiza kai. Na ƙoshi. An yi mini formatted folder a wayata ya je. Formatted kuma? Ko dai kin shiga wani wajen ne? Ta ɗaga masa kafaɗa.
ranta duk a ɓaci. Kwanciya ta yi, suka yi waya da Ashraf yana mata maganganu masu daɗi har ta yi bacci. Idanunta ya kalla, muryarsa a hankali ya ce, "There is something about you that makes me feel I do because you. Many things I don't even know or remember when I started doing them. The love I have for you is so real, baby. Yet, ban san me yasa zuciyata ke yawan bijiro min da kokwanton yiwuwar samun ki a rayuwata ba. I love you, Safiya. I love you, Safiya." A gigice ta farka daga baccin, tana ihu, ta kankame filo, jikinta na rawa sosai da ɓari. Da sauri dadi ya buɗe kofa ya shigo, haka ummi da yaye je wajen karfe 2 na dare. "Fiya mene? Mama mene?" Ta sako daga kan gado a gigice ta nufi wajen dadi. Bakinta na rawa, ta kama hannun dadi ta ce, "Mutallab dadi, Mutallab, who is Mutallab?" To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.